haka yake. A&K Investment Nigeria Limited kamfani ne wanda ya shura ya daukaka ya zama kwaya daya tilo a duk fadin kasar nan da zaka iya siyayya ta cikin online kuma su kawo maka kayan ka har gida, ma'ana kayan daki ne, kayan kitchen ne, shaddoji ne, atamfofi ne, kai karanka ta kamta duk kayan da ya shafi harkar alisa, to suna wajen sun yi aure sun tare. Don haka kada ka manta da suna, kada ki manta da suna, kada ku manta da suna A&K Investment Nigeria Limited. Domin masu bibiyar mu ta shafukanmu na Instagram A&K Investment da kuma masu bibiyar mu ta Facebook A&K Ambrazon. Haka yake jama'a, yi rige-rige domin zuwa da kai an ce ya fi sako da kai ɗan ɗan a yaka sai dai kaga kafin a gaba.